muje. Yauwa, to yanzu gashi kin da Najeriya, duk sai kika ji wani canjin yanayi ba kamar can da aka saba zama sanyi ko ina AC ko ina ba. Ya haƙuri kan na sa ki kuka dan shi ma ga dan uwan naki, shi kuma Allah Allah yake wai ya bi ki ya riko miki jaka daga can ya dawo. To Hannafi ka fare mata barka da zuwa Najeriya amma da larabci in ka iya dan ba ta jin Hausa. Ni ka ga mu larabci. To yi mata. Yanzu dai 'yan larabcin gaskiya ba su zo ba, amma ni barin gaida jama'a. To shi kenan, to ka gaishe ta, ita ai muke so ga jama'a daga Saudiya. Ai jama'a ka san a tashar ka ni ba bako bane. Gaskiya sun ganni za su san waye. To ai yanzu ma da biyu ne. Yauwa da biyu aka ce wai bazaura ta kamata aure. Ai da biyu na haɗe ku. Dan ma mu san ya take abunka, kai ma a san ya kake a gurinta. Wane ko yaya ko kani diddan mu sani. Shi isa ai na haɗa ku a wannan tasha ta Bandar Hausa TV. Shin ka san ta? Sosai ma kuwa. Sosai. Ras. Ita wace ce? Wannan kanwata ce. Dan tare muka taso da ita. Allah sarki. Tun 19 century. Kuka taso. Amma kanwata ce ba. Kanwarka ce. To da ai duk za a zo nan. Ke yanzu kin tabbatar da wannan dan uwanki ne? A kita na dan uwana ne. Me? A kita. To kaji suna ne ai tun ana yara kenan ko? Oh, Akid. Akid. Oh, larabci te ka gani da kai da ba mu je ajin ba. Amma fa ni yayin sati. Na bashi shekara 1. Cirki ka bashi. To ko ke za mu san a bangaren wa kike bangaren iyayensa shi? Ko bangaren uwa kuka hada ko uba ko ya kuke? Ba abin da mu hada ba. Bangaren uwa da uba duk mun hada. To kamar yaya kenan? To mahaifiyarki waje shi kuma kaga shi mun san waye mahaifinsa. Ko? Abin nufi ke yar wajen wance ce, kin ga masu kallo sai mu ni yar wajen auta ce. Yawa, to kun ji masu kallon mu, kun ga kenan shi uba ne gare ta kenan. Yawa. Ni yaya ne. To yaya a wannan shekara 1 na ba. Masu kallo ba za su tabbatar da haka. To ita yar wajen Hauwa yar auta kenan. Wato Sabira ta cikin shirin gidan Badamasi, ka daina dage. Masu kallo za su raba ku ne. Yawa ka daina dage. Yau aha shine. Kuma yanzu abin da yake ta baya ga hakorin maka, kai kuma baka sa ba. Shi kuma alhaji mahaifinka ya saka. Yani ko iya faɗin ban da baka taɓa zuwa ba, amma da ka shigo har muke magana da kai, har muke maganganu da kai. To in ba wasa ba. Kai wace kaje mun ba da jirgin kasa ba. Ni yayin ce ko ni dan. To kai me ce can sa ce? Ni? Kanwata ce ni yayin ta. Ni ce yayin sa shine kanina. In ya musa akwai shedu. Akwai shedu. Mu dai mun ji an faɗa. Ta baka shekara 1 amma masu kallon da sauramu kun ga ita da yake ta je Saudiya ta sha zanzan. Ta sha ruwa mai sarki. Ba ta ƙarya ta je ta Ka'aba. Ko ba haka bane? To yanzu dan haka za mu sa masu kallon mu da za su biyo mu, ita kanta za su ga mahaifiyar tata dan ta tabbatar mana wa ma ya girmi wani a cikin su. Dan haka abin da za a yi nake so da ku duk ku fice, mu za mu nemo duka iya kai yanzu ba ma ta kai. Ni da mun fitsari nake. Yau waje ka kai. Ke yanzu dakata mana. Bari mu nemo ita baya dan ta tabbatar mana wa ya girmi wani tsakanin mu. Ina Sabira take? Ko mu ce ina Hauwa? Ko mu ce Hajiya Hauwa? Duk dai mu duk gida ne. Alhamdulillah. To masha Allah. Wata gaddama muke so da Allah ki raba mana tsakanin wannan bawan Allah da ya ban nan da ita wannan yar burinki, waye ya girmi wani wai? Tsakani ga Allah bukaci. Gaskiya nake so a faɗa don masu kallo su tabbatar su gane waye fi gaskiya shi da ita. Maryam ta girma Annabi shekara 1. Wannan ta girma wannan ɗamurmurin. Annabi da shekara 1. Alhamdulillah. To wannan ita ce yar gurinki. Wanda da bai sani ba ma yanzu ya sani. Shi ma dan gurina. Shi ma kuma dan gurinki. Ko dan saboda mahaifi. Tunda da ma guga ko bai iya komai ba da mahaifiyarsa. Mahaifinsa da mahaifiyarsa duk babansa mijina ne. To kun ji ma. Mahaifiyarsa kuma an yi zaman mutunci, Allah gafarta musu, Allah sa su da amin. Ba daya dan maraya ne ba uwa ba uba. Wannan mu ne iyaye. Kwanaki na kusa na zabga min mari. Ashe da na ɗebi zuli. Allah ya tsare. To alhamdulillah. To masu kallon mu da sa kun dai ji gaskiya ta fito. Wannan mun tabbatar da shi yaro ne. A zo. Wallahi an yi ma magudi. Yadda aka kore ka sannan ka faɗi gaskiya. Ai dai yanzu da kai hannu. Duk da ka kuma ganin wannan baiwa Allah, ka durƙusa ka ce anti.
yauwa domin ta girme ka da shekara ɗaya gashi an faɗi gaskiya a gaban mahaifiyar ita ta faɗa kai kuma kaga ka zo mana baka duba takardun haihuwarka ba to yanzu wannan tasha ta Bandar Hausa TV ta tabbatar musu masu kallon mu da sauraron mu mun yadda wannan ta girme shi ba wai iya shan ruwan zanzan da in kana son a tantance wannan su masu sauraron mu to tsakani ga Allah su biyo mu zuwa nan da kwana 3 ko 5 shi sai su tabbatar da me so akwai sirri a cikin wannan lamarin Allah zan buɗe shi insha Allah masu kallon ku biyo mu a kanka da ke ni tafiyar ka daban kanka da ke ni ke ma ku ta kan na san shi da mugunta fita kan ma ki ga me zai fara kuma ba ni ban faɗa ba cewa ta girme kan ba yawa kada su ji kawai sun faɗa ne bayan baka nan amma ni na da aike ka a ba na muji wasa ne bari maganin ka dan Allah dan annabi ka yi haƙuri alai yi haƙuri wannan wani shiri kake ne nan ka sa mana tabarau haka wannan gidan hada ke au yanzu shi yau ake yi shine hakka tukume ne to sake ni kaga ni ma fa kai mar